Maza uku da kogi ɗaya. Wane ne zai yi nasara da abin da ba zai yiwu ba? Da dadewa a ƙasar Biram, wasu jarumawa maza uku suka yi tafiya. Kafafunsu suna dukan ƙasa suna tafiya, don sun nufi wani ƙauye mai nisa. Wurin da kyau ya yi fure, budurwai kuwa suna rawa da dariya a idanunsu. Rana ta yi girma a lokacin da suka isa wani ƙaramin koroma. Suka dunguma a hankali suka haye hanya. Bai wuce idanun sawayensu ba. Ba tare da wani tunani ba suka ratsa suka ci gaba da tafiya ba tare da takalminsu ya jike ba. Daga ƙarshe suka isa ƙauyen. Kuyanga suka gaishe su cikin murmushin kunya. Kowane saurayi ya zaɓi wanda zai yi tafiya da ita. Aikinsu ya cika. Suka juya suka yi hanyar komawa gida. Amma da suka sake isa rafin, ba koroma ba ce, kogi ne, zurfi, faɗi, daji. Hanyar da suka bi da busassun kafafu yanzu ta zama ruwan sama mai ruri. Suka zura ido suna kallon ruwan da ke gudu. Wannan wani sihiri ne? Ɗaya daga cikinsu ya tambaya. Lokacin da muka zo, kogin ya yi tsit, yanzu yana raye da fushi. Ɗaya daga cikinsu ya ce, bari mu koma ƙauyen. Ba za mu iya wuce wannan ba. Amma sauran suka girgiza kai. A'a, dole ne kowannenmu ya nemi hanyarsa. Kowannenmu dole ne ya yi abin da ya fi dacewa. Kaga waɗannan samaran ba talakawa ba ne. Ɗaya shi ne sarkin addu'a, ɗaya shi ne sarkin baka, kuma ɗaya shi ne sarkin kokowa. Suka yarda, sarkin addu'a zai fara tafiya. Ya tako gaba da sanyin idanu, ya dasa sandarsa a ƙasa, ya sunkuya, ya raɗa masa addu'a. Kawai iska ke ji, sa'an nan ya tofa a kan sanda. Ya bugi ruwan, kogin kuma ya tsage. Wata busasshiyar hanya ta bayyana a gabansa. Ya kama hannun kuyangarsa ya wuce lafiya. Da suka isa can nesa, ruwan ya komo, daji kamar kullum. Daga baya sai sarkin baka. Murmushi ya yi a nitse, ya zaro kibau daga kwarjinsa. Ɗaya bayan ɗaya ya ɗora su a kan ruwa. Da kowace kibiya, mataki ya bayyana, yana shawagi a tsaye kamar katako. Ya shimfiɗa su daga bingi zuwa bingi. Ya kafa gada. Ya dawo ya ɗaga kuyangarsa a hannunsa. Ya ɗauke ta sa'an nan kamar babu wani abu a wurin. Ya ɗauki kowace kibiya ya mayar da su cikin kwarjinsa. Duk idanu sun juya ga na ƙarshe, sarkin kokowa. Ya kalli ruwan, ya yi tunani, ya shirya, ya yi ƙoƙari, kuma ya kasa. Ya taka bakin kogin, ya faɗa ƙarƙashin numfashinsa. Kogin ya masa ba'a. Yana ta zagawa da ruri, a ƙarshe ya fusata. Da zafin rai ya kama kuyangarsa, ya kulle ƙafarta ta kusa da nasa. Tare da rikon kokuwa, ya rike ta da ƙarfi ya yi tsalle. Sama suka haura, sama suna jujjuyawa kamar wuta a iska, kuma suka sauka bam a can nesa, lafiya da numfashi. Zakkarun uku sun tsaya tare, kuyangansu a gefensu. Bayansu kuma kogin ya yi ta ruri, kamar ba abin da ya faru ko kaɗan. Yanzu fa a cikinsu wane ne ya fi girma?
shin wanda ya yi tsalla ne, wanda ya yi gina ne, ko wanda ya yi tsalle? Idan ba ku san wane ne mafi kankanta ba, to, kun ringa kun fahimta kenan. Don haka labarin ya koya mana cewa ƙarfi yana zuwa ta hanyoyi da yawa. Wasu suna faɗa da ban gaskiya, wasu masu fasaha, wasu da so da wuta a cikin zukatansu. A rayuwa ba yadda kuke ketare kogin ke da mahimmanci ba, amma ƙarfin halin gwadawa ne ke da mahimmanci.